Ana zargin Hadiza Gabon da wallafa hotonta tare da ministan sadarwa a shafinta na Instagram. Jarumar ta wallafa hoton ne tun a daren jiya, daga bisani ta goge shi kamar yadda jaridar Punch Hausa ta rawaito. A kwanakin baya an sha tafka muhawara a shafukan sada zumunta kan wani bidiyo na wa'azin shehin malami wanda jarumar ta sanya a shafinta. Mutane sun ta faɗin albarkacin bakinsu har ta kai ga yin zargin ko dai jarumar sonsa take a sirrance. Da jin wayannan zantuka, jarumar ta fito ta karyata cewa babu wata soyayya da take tsakaninta da malamin Pantami. Ta ƙara da cewa malamin ne kawai yake burge ta, musamman yadda yake gabatar da wa'azinsa, amma babu batun soyayya ta aure a tsakaninsu. Sabon hoton da ya fita tare da malamin na kwanan nan ya jefa shakku a zukatan jama'a. Zuwa yanzu muna bincike kan gano sahihancin wannan hoto, shin jarumar ta wallafa hoton ne da kanta ko kuma a'a? Shin wannan hoton na gaskiya ne ko kuma na ƙarya? Wayannan tambayoyi ne da masu sauraro za su so a amsa musu, kuma insha Allah muna bincike da zarar mun gano gaskiya za mu sanar da ku.